musulunci ne kawai ya samo suna daga Allah. al-islamu al-istislamu lillahi walinqiyadu lahu bitauhidi. to al-islamu da assalam root ɗinsu ɗaya ne, masdarinsu ɗaya ne. ku je ku karanta littafin Bilal Phillips, The True Religion of God, The True Religion of God, addinin gaskiya na Allah. ku je ku karanta shi, mun sa shi akan net in ba za ka same shi ba, buga www.sultan.com za ka same shi, yana na littafi ne kamar shafi 6, The True Religion of God. A nan za ka ga tsantsar tabbatar da cewa addinin musulunci shine kadai addinin da sunan shi yake da asali daga Allah da ya aiko da addinin. Amma duk wani addini, Christianity daga Christ, Yahudanci innal ladhina hadu yan muntuba, Judaism daga Juda, Buddhism duka, duk wani tijjaniya daga tijjani ko kadiriya, ka gani duk abin ya koma sunan mutane ne kawai ake bi, ka gani. amma al-islamu fa min as-salam, inna allaha huwa as-salam wad-din huwa al-islam, bi ma'ana al-istislamu lahu bit-tauhid. ka sallama wa Allah, ka kadaita Allah madaukakin sarki. jama'ar musulmi kun ji wannan. dan Allah me yasa za ka yi alfahari da wani abu ba musulunci ba? to ka ji dai tambaya ta farko a kabari, man rabbuka ma dinuka, sannan sai a ce wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, mutumin nan da aka aiko muku me za ka ce game da shi? manzo Allah ya ce mumini, sai ya ce Muhammad, sai su ce na'am, me za ka ce game da Muhammad? sai ya ce huwa rasulullah, manzon Allah ne shi. ja'ana bil bayyinat, ya zo mana da bayanai. fa'amanna, mun yi imani, wa saddaqana, muka gaskata, wattaba'ana, sannan muka bi. sai a ce wa ma amaluka, menene aikinka? wallahi dattijan kai kuskure ka ce mu ne ma'aikatan railway na farko. ku ne ma'aikatan railway, duka za ka sha. ba wannan aikin ake magana ba, da mu aka bude NTC. ba wannan aikin ake, wannan aiki ne na neman tuwo, ba shi ake magana ba. wa ma amaluka, menene aikinka? manzo Allah ya ce mumini sai ya ce qara'atul qur'ana, na karanta alqur'ani, fa amantu bihi, na yadda, wa saddaqtu, na gaskata, wattaba'tuhu, sannan na bi shi. jama'a kun ji fa, yana amsa waɗannan tambayoyin sai a ce ya dubi hagu gare shi. in ya ɗaga kai ya dubi hannun hagu cikin kabarin shi, sai ga wutar jahannama, sai ja da baya, sai a ce saurara, Allah ya soka. da nan za ka zauna da baka amsa jawabin nan ba, amma yanzu tun da ka amsa dubi dama, in ya dubi dama sai hangi aljanna, sai a ce kaga mazaunin ka nan. sai ce ku bari in koma gida in gaya wa dangina. dangi da ya mutu ya baro, sai ce ku bari in koma gida in gaya musu na samu aljanna. sai su ce nam salihan, kai bacci irin na mutanen kirki. sai manzo Allah ya ce fayanamu naumatal arus, sai bacci irin baccin ango. dan kai dade ango, kaji har misali ake da kai a kabari. ango ko amarya yaya suke bacci ne jama'a? ka duba gadon ango tukuna, lumus da turare da komai, to haka zai zauna a kabarin nan cikin kwanciyar hankali. ya Allah ka ba mu wannan. manzo Allah ya ce amma kafiri ko munafiki ko fasiki, in aka tambaye shi man rabbuka, waye ubangijinka, sai ya ce la adri, wayo ban sani ba. su dake shi daidai wani kwana da ke nan, haka annabi ya ce bayan kunnen shi kafin ƙeye shi za su buga mai gudumar karfe, sai wargaje ya zama ƙasa, sai su sake haɗa shi, su tambaye shi me addininka, haka zai ihu me ka zaɓe ka, duk bai sani ba. hayaniya ya yi cika rayuwar shi da ita, bai bi Allah ba, bai bi Qur'ani ba, bai bi musulunci ba.
jama'a waɗannan su ne fundamentals na biyayya a musulunci. Allah, manzon Allah, Al-Qur'ani. Ka ji aikinka. Duk abin da za ka yi, aikin gwamnati kake, ɗan kasuwa ne kai, menene kai, idan ka tashi waɗannan ayyuka ka ɗauka kana yi ne don su taimake ka kai aikin da aka turo ka. Me aikin da aka turo ka shine innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura. Waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsaye da sallah, suke ciyar da abin da muka azurta su a sarari da a ɓoye, Allah ya ce waɗannan sun shiga kasuwancin da jalin shi baya karyewa. Jama'a kun ji matsayin karatun Alkur'ani a cikin Alkur'ani kenan. Waɗanda duk suke karanta Alkur'ani, suke sallah, suke kyauta, suke alheri, suke zakka, suke sadaka, waɗannan su ne suka kama. Ka ji aikin da Allah ya turo ka. Ashe duk wani aiki da kake yi ya zama yana taimakon ka ne wajen iya karatun Qur'ani. Abin da nake so jama'a, duk wanda ke saurare na yanzu duka, ban rage kowa ba, kowa ya tunani ka iya karatun Qur'ani tsakaninka da Allah, ba yaudara. Ban ce ka amsa mun ba, ka je ka tambayi kanka yau da daddare kafin ka kwanta, ka iya karatun Qur'ani.